Magajin yamshana wawan bolille mai zurfewa. Sadeeq mai waka ne, AS ne. Gulma gulma duba ma gulma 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 duba ma gulma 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 duba ma gulma duba ma gulma mafarin rigima ce ba ka gulma kayo dace ne na ci na gaci wannan hasada ce ne na dare ma ne ta gaice ba ci ba sha ba gurin kwance share ba barin magana ce da hasara garshen wala ce ne yi hashi dan wala ne ba ka bani ci ba ka bani sha ka ji sha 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 ba ka busa rai za ka kashe rai ka ji sha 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 dan ka kara kai za ka kashe rai ka ji sha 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 na halin butulu bai da aiki kullum sai a sha me gulma bace a idan mu ba ma san ku kyale mu gashi suna nan tare da mu fadi suke wai suna san mu amma kuma sun tsargu da mu burin su dai suka damu Allah shi ke kare mu a cikin duk al'amuran mu to shawara nake ba ku rayuwar nan ku ji ba tabbas ba ku sani ko yau har gobe mutuwa na nan ba fasa ba to tun kafin ta ku ta zo ku tsaya ku yi nazari ku yi duba ku gyara dukkan aikin ku ku sani gulma ba sana'a ba wannan hanyar da kuke kai har abada ba za ta bulle ba Allah shi ke kare mu enemies to su ba su gane ba to na faɗa ku duba mu da gani ku kun san mun yi gaba one boy lil A da A Sadeeq ku sani to ba za mu ware ba tausaya mini laifina ai ka sani ranar mutuwa na ga zamini magiya wai mai nai muku burin ku kullum wani na fadi baiwa ce haka bani ka yaushe ka sa hakini wai ni da gari na yaya za kai kawai ka kyale ni gulma farwa kaina daga kaina wasu ka za su je ni da na yake gulma magana na da na yake gulma da na yi da sun kama matsala ta kaɗan da kayan gulma da na yi da na sama ikon Allah su suna fama ni ba na gulma ni da kai to ba ni aima